shine wani daga cikin malamai yake cewa na ji mamakin wanda aka jarrabe shi da abu guda hudu ya mance da abu guda hudu. Na ji mamakin wanda aka jarrabe shi da bakin ciki ya manta da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Domin idan ka duba zaka ga a gaban ayan Allah sai ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi, mun amsa masa addu'ansa mun fitar da shi daga bakin ciki. To duk lokacin da damuwa ya same ka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sannan yace na ji mamakin wanda yake cikin tsoro ya mance da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Domin idan ka duba ayan zaka ga Allah ya ce allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil Allah sai ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadli